amma Allah ne bai kai da saurayin nan naki ba wallahi a 4,000 duka a 4,000 ta sa masa mata da yan riga haka yan haɓa shi bai tsira da kwaliti bai taba ta tsira da kwaliti ba rake ne yana bayyana ma tuni ka tunin me so ina sane da kai mai kwaliti na yi alƙawari na yi godiya nake wato barka ne mai gida yawa ranka ne yana zuwa in ku yan fada ne mai kwaliti ku hana a ba wani ku kuma ku tare guri iya ku za ku kashe mutum da bakin ku mai kwaliti ai ina zuwa mai kwaliti ina zuwa tun lokacin da nake koyan kiɗa gaskiya ne na daɗewa lokacin ba ka da wayo wuri ɗaya muke tare da shi wuri ɗaya muka taso kuma kasa rayuwa da take gaskiya ne wata gaskiya rana sai kaga an yi primary school an yi secondary amma sai kaga cewa ma sai kai shekara 10 baka haɗu da ɗaya daga cikin wanda kuka karatu ba wallahi haka ne so haka zalika wajen aiki idan lokacin koya kuke yi to sai za ku girma sai ga ba maganin kai zaka je ka buɗe gaskiya shago ne kuma wannan abin da ka kawo ko akwai wani yaro yanzu a gidan nan in na ɗauko maka shi in na ɗauko ma shi yanzu na nuna maka shi billahi ne kai mamakin yadda ya koma yaron karami ne in ka gan shi yanzu hoton shi nake so na lalimo na nuna maka hoto ne muka yi shi da shi tun muna makarantar allo da ni da shi ni ne senior su ne ni in ka gan shi amma yanzu in ka gan shi ya fi ni tumbi ya fi ni komi hoton nake so na nuna ma an ka gan an kafa a gaban mu a zaune mu irin mu ne shegun da lokacin a gaba ina a kawo dan fito na da Allah ni da wannan hoton ka ba a nan gwamnati ina da hoton wallahi shi ya tura mu wata in ka gani dan karami ne amma yanzu hatsawa ya zama kufe to kaga di to rayuwa ke hatsawa zo da Allah zo nan yana nan ne ka san ka ba wannan kai dan ko ba dan kira yana nan yana nan an kira ni wani na fito a ba kira ka ba ko ma za a kira ka ya tsaya a nan ba sai kai nisa ba ga da'un nan kun gashi nan kun gashi tare muka yi karatu lokacin agon malamin mu 160 ne kuma yan ƙananu ne kuma a tsangayar ma a lokacin na a tsangayar ba za ka samu mutum sama da 7,000 billahi da a girgir in ka san girgir duk wanda ya san girgir ya san wajen babban tsangar da wannan a ɗawu gani ne a guri na kuma abokina ne gashi nan tare muka yi karatu ne ɗan ɗauko ne magaji ka san ya san iyayenka ya san wanda ka fito yanzu magaji ɗan wake ke sai da a Abuja ne dare in ka je ka ga iyalin sa kawai dan ni kafin ma a san fuska ta an riga an san suna sosai lokacin kusha ka gani irin kayan nan masu lamba 8 wannan irin lamba 9 inda su yi ta sawa ka ga kayansa an sa riga da wanda an sa kusha to mai quality aboki ne dan uwa kuma gaskiya ne shi yasa yace to sai muka ce yace babur yake so nace an baka mai quality bi iznillahi ta'ala kuma godiya nake za a cika wannan alƙawarin don haka a yi kallo lafiya cikin kwanciyar hankali kuma Allah ya sa ya riga ya gama baci don Allah wade irin hali na mai na kurci malam kai yara da rayuwa ta inganci mai neman tsawon kare wahalalle ne wannan fa abun ai Allah sarki ne to in kai gidan ku ƴaƴan yara ne mun gode abu a ɗan da DJ ne wanda ya fi ka ya riga ya girme ka wanda kai hattara ka kama sa'o'inka kai yaro maza wajen da iyayenka idan kuma ka kiya tuni a ci bakin ba wai yawar batuyin ne aiki riga abin dariya abun babba baki mun gado ku ba su kula bakin aiki kakannin ku so suka yi ta haɗin yaki tusa ne ba mu ga ta kura wuta ba shi mai nishi ba zai ki zara idanu ba da kai mai hasada ka nura ka dai duba Allah ne ya bani ba wani banza Allah ne ya bani ba wani
wata nan dariyar ka kuka sunanta ina san yanzu ba kana ta kaɗin hanta ba su da ni da kai ba ranar wasu dai walla an hasarar haibarsu su ba mata bane tsaya ka ji halinsu ba su kuɗi kawai ake abu bayan su ko sai wuce kawai tun da luwaɗi bai zamo halina ba da kuma ba za a ce da ni mazinaci ba kuma ba sha nake da zagi iyaye ba sannan ba fushin iyaye kaina ba in an zo batu na girma ne to amma waɗansu sun sha bamban ne wasu tsofi ne wasu ko gajiyayyu ne to amma waɗansu tsofin banza ne sarkin zuciya idan muka kare ne sannan makiya su gani kuma su bar ne ina yi tawassuli da gausi sama gani in ka tsara gudu da Allah ka yafi na fasa ma ni kare ka yafe ni in ka tsara ku kai tare ni kai